Cikin takaici, Sheikh Bashir Aliyu Umar, limamin masallacin Juma'a na Al-Furqan, ya yi magana kai irin zaluncin da aka yi wa wata yarinya mai suna Walida, 'yar asalin jihar Jigawa, wadda wani jami'in hukumar DSS ya sace ta, ya yi mata ciki har ta haihu, sannan ya canza mata addini. Hakika wannan lamari abin takaici ne matuƙa, kuma abin baƙin ciki ne. La'akari da yadda irin musulmi ke fuskantar wariya da ƙasƙanci a ƙasar nan. Sannan idan muka yi la'akari da wani lamari da ya faru a shekarun baya na wani yaro mai suna Yunusa Yalo, inda wata yarinya daga yankin kudancin ƙasar nan ta biyo shi a bisa raɗin kanta, ta musulunta sannan ta aure shi, amma duk da haka babu irin ƙasƙanci da wulaƙancin da wannan yaro bai fuskanta ba sakamakon irin yadda mutanen yankinsu suka zuzuta lamarin tare da ɗaukar matakai a kansa. Haka zalika, a cikin bayaninsa, Dr. Bashir Aliyu Umar ya bayyana yadda wasu kiristocin ƙasar nan suka dage lallai sai sun kafirta al'ummar musulmi, inda suke amfani da salo kala-kala. Daga cikin hanyoyin da suke amfani da su, akwai hanyoyin bazata, wato ɗaukar yaransu, ko kuma ɗaukar wasu mutane su je su koyi karatun addinin musulunci, daga baya su dawo su riƙa ƙoƙarin batar da musulmi ta hanyar karkatar da fasara alƙur'ani mai girma. Sai dai a cewarsa wannan yunƙuri nasu bai cimma ruwa ba, saboda haka yanzu sun dawo da wata manufa wadda ake zargin ita ce satar 'ya'yan musulmi domin a tilasta musu tasowa a cikin addinin Kiristanci. Domin cimma wata manufa tasu, mu saurari bayaninsa ta cikin wannan bidiyon. Abin takaici a yarinyar da aka ɗauke ta daga Jigawa, jami'in SS ya ɗauke ta, 'yar ƙaramar yarinya 'yar SS2, aka ya tafi da ita, ya rinka rayuwa tare da ita har ya mai da ita Kirista, har ya haifar da ita, ta haifa masa yaro ko yarinya. Daga baya an gano tana so ta koma wajen iyayenta, aka hana komawa wajen iyayenta, aka samu waɗansu daga cikin jaridu, kuma kuɗi aka ba su, suka yaɗa kan cewa da yaddarta aka kai ta, amma ba su yadda su jaridar ba su kawo hirar da suke da shi mutumin ba, don a lokacin ne za ka gane maganar su ta zo daidai ko ba daidai ba. Amma da ike abu ne da ake so a yi wasa da hankalin mutane. A nan ƙasar haka zo aka yi kes ɗin Yalo, wanda yake ita Yusuf, wanda shi wannan yarinyar ita babba ce kuma musulunta ta yi da yardar kanta ta tafi, amma aka ce wai ya sace ta, har yanzu yana nan a kulle. Amma wannan da yake musulmi ne, mu da yake ba mu da midiyar tamu ɗin ma sai ya amfani da ita ta yaƙe mu, ya zamanto cewar ake ta wannan abu. Yanzu jiyan nan ake magana, gwamnan Gombe yake cewa yara 49 an kwashe su a jihar Gombe. Abin ƙarfi da yaji ne shiga addini, a je a samu ƙananan yara, a sanya su, a mayar da su bayi, a tayar da su don su zama Kirista, saboda sun yi su musuluntar da musulmi, waɗansu kafirtar da musulmi sun kasa. To shine wai tun ƙananan yara haka za a ɗauke su ta tilas. Ga sunan 'yan uwanmu na Naptip, ai suna zuwa suna ta kamo da yawa daga cikinsu, a ɗauke su, a je a kai su, a mayar da su taso a cikin camp, a mayar da su Kirista. Sai ka ce ba ƙasa wadda take ana da 'yancin kowa ya addininsa ba, amma in su ne aka yi haka za ka ji hayaniya saboda suna da media. To masu sauraro, wannan yake nuna irin ƙasƙanci da wulaƙancin da al'ummar musulmi ke fuskanta a wannan ƙasa tamu, wacce ake ikirarin cewa tana ƙarƙashin mulkin Muslim ticket. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne da kuma abin dubawa ne. Da wannan muke kira ga shugabanninmu ko kuma wakilanmu waɗanda suke musulmi, waɗanda 'yan siyasa da sauransu,
da ya kamata su ji tsoron Allah, su sani cewa al'ummarsu amana ce a wuyansu kuma Allah zai tambaye su ranar gobe kiyama. Sannan kuma yana da kyau al'ummar musulmi mu tashi tsaye mu zage dantse domin ganin mun fita daga wannan kaskanci da muke fuskanta a wannan ƙasa tamu. Yanzu a kwanakin baya akwai wani kes shi ma da muka ji labarin shi cewa ina ga a ƙaramar hukumar Sumaila ne, tsakanin Sumaila ko Garko, wata uwa ita ma aka sace mata 'ya'ya shekara 15. Wato babban abin takaicin shine bayan sun sace ta sun maida ita Kirista, sannan suka aurar da ita, wanda daga bisani kes ɗin ya zo ga hukumar Hizba, wanda muke tunanin muke sa ran cewa zuwan kes ɗin ga hukumar Hizba za a samu mafita a kan lamarin. Amma abin takaici shine su wa'annan Kiristoci sai da suka je suka anso court order, sannan suka je suka anso yarinyar nan a hannun hukumar Hizba a jihar Kano. Wannan babban abin takaici ne, a jihar Kano muna fuskantar wannan wulakanci wanda ko rabin shi ba za mu iya zuwa a jihohinsu mu yi shi ba, amma a zo gidanmu, a zo har gidanmu a mare mu. A cikin jihar Kano ake mana wannan kaskancin da wulakanci, kuma wannan yana nuna cewa ya kamata wannan yana daga cikin fa'idar da malamanmu suke ta suke ta kira da aje a ilimi gaba ɗaya, ilimin addini da na boko. Yana da kyau ya kasance ya zamana a kowane sashi na rayuwa, a kowane sashi na mukami a ƙasar nan a ce muna da wakilci a ciki, a sashen hukumar DSS ne, 'yan sanda ne, soja ne, a ɓangaren siyasa da dai sauransu da dama. Duba da cewa idan muka duba shi wannan kes na Walida, jami'i ne na hukumar DSS ya yi, kuma kotu ta ba da umarni cewa a maida yarinya gaban iyayenta, amma wannan hukuma ta yi biris da lamarin, wanda jita-jita suna ta yawo cewa shugaban hukumar nasu ne, wato addininsu ɗaya ko kuma kabila ce, bani da tabbas da sauransu. To kaga irin wannan kaskancin, inda a ce ba mu da wakilai da za su kare mana martabanmu da mutuncinmu, za mu yi ta fuskantar wannan kaskanci da wulakanci. Sannan kuma muna kira ga wato matasa, muna ba da shawara ga matasa da su zagi musamman masu amfani da kafafen sada zumunta ko influencers, wa'inda in sun yi magana su takan yi tasiri, su mai da hankali wurin yin magana akan abu mai amfani wanda zai kawo fa'ida ga al'ummarsu, wanda zai kawo ci gaba da kuma kwatar 'yanci ga al'ummarsu. Su zama masu yin magana akan abu mai amfani, ba wai shirme da shiririta ba. Wato ainihin su zama masu yin magana akan abu mai amfani wanda zai zama fa'ida ga al'ummar yankinsu da sauransu. Yanzu misali idan muka duba a kwanakin baya akwai lokacin da Sheikh Fantami, tsohon ministan sadarwa Sheikh Isa Ali Fantami, ya yi magana cewa ya kamata yankin arewa ya kasance suna da kafafen yada labarai nasu na kansu, wa'inda za su yi magana da yawunsu su kuma yada manufarsu. Na bibiyi sharhi ko kuma na bibiyi comment na mutane, akwai wa'inda suka yi ta zagin shi, wasu ko dan suna ganin yayin mulki, wasu za mu iya cewa ma wani ma abin hassada ce, wasu kuma saboda bambancin aƙida. To idan ma dan aƙida ne, ya kamata mutane su sani cewa idan fa aka zo cutarwa ko kuma idan aka zo cutar da al'ummar yankinmu, ba a duba ko wane addini ne ka fito, za dai a cutar da arewa ne. Sannan kuma in ta zo ga cutar da al'ummar musulmi, ba a duba cewa kai ɗan izala ne, ɗan ɗariƙa ne, ɗan shi'a ne, ɗan kowace aƙida, kawai za a cutar da musulunci ne. Don haka mu daina yadda bambancin aƙida yana sa mu rufe ido, mu ƙi wa juna adalci, mu ƙi hangen abin da zai jawo wa yankinmu da al'ummar mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.